rike mun kuma wai ka dora da akan bishiyar nan hawo tsinko bulala yanzu ne ka ta zaka ci ubanka. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. kai baban tinkiya kai baban tinkiya Kai yanzu abin da kai ka kyauta? To me ya faru? Ta yaya za ka to ta layin nan ka to da waya a hannunka kana waya? Da farko ma katin nawa ka sa a wayar ta kake waya? Naira 100. Katin naira 100. Eh. Baka san za ka iya jawo kanka gobara ba? Kana cikin tafiya ka ta dara mu ta fashe? Ka zo ka jawo gwamnati wahala ba? Su za su kai ka asibiti su ɗau nauyin ka da wata 3 ko na wata 10 a canja ma fata a canja ma haƙori a canja ma idanuwa. Komai gwamnati ce za ta yi. Ita take daukar nauyi na. Kar ka zagi gwamnati kar ka zage ni. Ni ɗan rashawa ne. Mutunci ka fa mun ma kama da almajirai. Idan kwarto za ka ce min ka ce min kwarto yanzu dai a takaice tara muka biyo ka naira 10,000 ka wata da 10,000 ka ƙara gaba. Hai. To ai kuwa POS naira 100 ake ba da 1,000 wallantana ni yanzu na sa 100 ai dai ba 10. POS daban rashawa daban. Ka bayar ko in yi tsallan baɗake in zage ma aski in shirya ma rigarka da wannan kan akwai singileti a jikinka mamma iya singileti ka ƙara gaba zaɓi ɗaya cikin 3. Na ji wannan. Kan ma kai magana ta rasfa ni da kake gani na ko layin waya bani da shi. Ba kashi. Da kuma kashi zaka bani. To ba kashi. Kai ka bayar ka ƙara gaba. Ba kashi. To ka san menene? Ina jin. Zan ma alfarma ɗaya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ganka da gemu kuma gemu sufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Ka ci darajar wannan amma goban ka dawo ka san Allah zaka ci ubanka. Ware kai dan shi'a ne? a ni ba dan shi'a bane ba Da farko ba uban waya ce ka zo wucewa ta layin nan babu safi ba earpiece a kunnen kana jin kiɗa ko kuma babu waya a hannun ka to kana dan jin kiɗa. Waya baka dama. na ma kala da mahaukaci Hancin ka irin na mahaukata ne. kai baban tinkiya Leban ka ba irin na mahaukata ne. In aka bibiya a da wano kake ɗakin farko. Yawa yan rashawa sun kama ka. Who are you dan bulaza? to dan kai dan rashawa ne kawai he ka tara mutum ba sama ta ka kawai ka rinka mai surutu Cool down da Allah, stop writing. to ai ni kawai kallon almajiri nake ma wallahi Stop making noise. Kawai yanzu abu ɗaya zai faru. Kawo kuɗi. Mun ci tarar ka. Kawo kuɗi kawai ka ƙara gaba. Kai ba mai an ce ka bada kaza ba. Kawai yanke ka bayar ka ƙara gaba. to bawan Allah na ga abin naka da gaske kake ka bani ajiya ne Ban baka ajiya ba amma in ka fasa ni wallahi zan ma ko zubi 10 ne. Hannu ba. Bayar ka ƙara gaba. to tun da na tayi da safe nake kara da nan layukan har dafin kura na yi ko 5 ban samu ba ni in za a samu ma ko tuwo ne dan Allah mu je ka taimaka min Ka bayar ka ƙara gaba bana son ɓata lokaci. No wasn't time for you. Kawai ƙara gaba. ka zo kawai ka sani wani waye kaza Amma ka san Allah ka san Annabi duk da muka haɗu da kai. Na rantsa da Allah yana sa mu allura makogaro. Ga ɗan rashawa ɗan mori baba tinkiya. Ɗan rashawa ɗan mori baba tinkiya. Kai bawan Allah ina zaka da wannan yaron ka dauko zan kaɗe sai ka ce da aka haife shi yanzu. Waye kai da zan kama ma excuse ko waye da ko dan ka sa rigar police a ciki. Ayya jami'in tsaro ne ni dan rashawa ne kar ka bar rashin kunya ina fara dukan ka wallahi Allah ba zan gaji ba. Yau jami'ai suka koma mahaukata. Kaga a takaice ma ina zaka. Ai sassafe uwarsa ta ga kafarsa ta shanye. Ya ta ce ai maza a kai dan yi amai polio kar yi ma gobe kafarsa ta shanye. Allurar polio? Ni kai da ina yin allurar polio. Amma wannan yaron na ga yana kamar dan gidan yayata kan naje yanzu raka gama mai allura ya mutu in je gida an ga ana sallar gawar ashe dan gidan yayana ne ya mutu da na anshe shi na mai polio. Gaskiya ne haka ne. Yanzu dai ga gauta ba tare da bata lokaci ba ka karya doka bai sunan doka ka dauko yaro ka goya shi a baya ka zo wucewa da shi ta layin nan baka riga sanar da gwamnati ba. Ai ba sai da shi zan ba kanina ne. Din da ba sai da shi zaka ba amma ka karya doka bai sunan doka ni dan rashawa ne kar ka bin taurin kai kar ka zage ni. Yanzu kai bakin ciki kake a kai shi a mai allurar polio. Yanzu dai ka kawo wani abin ka kara gaba ka karya doka bai sunan doka. Kana ji ko? Ka sai yanzu an ce a dau kuɗi a kai banki. To shine duka muka je muka buɗe akawun muka zuba kuɗin mu yanzu ina wayar ka take. Ka ganta da na siye ta. Da layin ka a ciki? Da layi na a ciki. Da namba ka a ciki? Komai yana ciki. Idan ka je asibitin ka dawo ka zo ka ba mu kuɗin mu ka bani wayata. Layin da yake ciki shine mai nambar dai. Kana kiran lambar zaka ta shiga ana daga.
layin yana ciki. ba matsala. Ina nan ina jiran ka. No go an tafiya. Tsayuwa dole. Now. Ma fata yake kyau yau ka siya. Dazu. Normal. Je ka. Ka yi kyau fa. Go an come send me money for hand. Je ka. Yawwa. Ina nan fa ina jiran ka. Rashawa dan mori baba tinkiya ga dan rashawa. Assalamu alaikum malam kai ne dan rashawa? Ni ne dan rashawa. Kai ne ka ba wannan gayan wayar ka? Ni na ba wani bayan Allah wayata ya zo wucewa da wani yaro yake cewa zai je ya kai yaron asibiti za a mai alluran mutuwa. To yaron na ya mutu sun tafi kai shi makabarta. Yanzu kana nufin shi yanzu babu wayata. Yanzu haka ma da kudin wayar aka siyar aka siyo linkafani. Da kudin wayata ma aka yi amfani aka je aka je aka siyo linkafani aka tafi kai yara. Da kudin wayata aka je aka yi amfani da kudin aka siyo linkafani da aka yara makabarta abin da shi. Sun ma tafi kai shi har an siyo. Kai kuma da yake dan mahaukaciya ne kai baka da hankali ina ga hankalinka a kauri yake. Kai kuma da yake kanwa kace ta yaye ka shine aka baka kowa waya aka ce kawo min. Ni abin ai ko na aka yi ai ba ni dalili. Rike min kuma wai ka dora da kan bishiyar nan hawo tsin ko bulala yanzu ne ka. Zaka ci ubanka. Ayo. Kai kana ina ne ka zo da Allah na yabe wayar zo ka sauke ni. Kai ko sun uwa ka na ce. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Kai baban tunkiya. Wannan menene ai ko ba waya ce dan da kudin wayar ma aka siyo linkafani badi maje fadi. Da kudin wayar aka siyo aka siyo linkafani. Sake. Kudin wayar aka siyar aka siyo linkafani. Da kudin wayar ma yanzu haka aka siyo linkafani. Ta. Muje Da kudin ta. Muje Da kudin wayar ma aka siyar. Okay. Kudin wayar ne aka sai da bari sai ya sauka sannan zaka yi magana. Muje. Kudin wayar ne aka sai da wayar aka sai. Yawa, action. Yanzu haka ma da Ya kake sorry mana ci dai sorry zaka iya. Nobody is perfect. Muje. Yawa, action. Yanzu haka ma da kudin wayar aka siyar aka siyo linkafani. Yi magana wayar mana. To yanzu okay normal. Yanzu kana ji abin da zai faru kai zaka tambaye ni kuɗi. Yanzu dai a takaice dauki kuɗi ka ba mu ka ƙara gaba. Buhari ya ce a ajiye kuɗi a banki. Harin baba kai ka dina kawo suna Allah kai kada wani Buhari. To ka sai yanzu an ce a ajiye kuɗi a banki. Sake. To kana ji ko? Ka sai yanzu an ce a ɗau kuɗi a kai banki. Action. Kai ina jin ka. Action. Kai bawan Allah. Na'am. Action. Muje to. Kai yanzu abin da kai ka kyauta? Menene? Ta yaya za ka to ta layin nan ka to da waya a hannunka kana waya? Da farko ma katin nawa ka sa a wayar ta kake waya? To me matsalar ka naira 100? Katin naira 100. Ka to kana waya ta cikin layin nan. Baka san akalla ba kasar ba ka taka doka mai sunan doka ba? A ina? Idan za a kai ya muna aiki koya mana magana.